danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun dora. Tofa, ku tsaya ku saurari wani abin al'ajabi wanda ba ku sani ba dangane da mutuwar Sarkin Gobir, wanda a yanzu haka ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurari cikakken bidiyon nan domin za ku ji yadda malam ya fito ya bayyana wani sirri a dangane da mutuwar Sarkin Gobir din, da kuma irin wasu tone-tonen asiri da ya game da 'yan ta'adda, wanda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku bidiyon ku kalla. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka kowa yana cikin alhinin mutuwar Sarkin Gobir, wanda 'yan ta'adda suka yi sanadiyar mutuwarsa, wanda suka yi mai kisan gilla. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka manyan malamai da dama sun fito sun tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mutane da yawa sun fito sun bayyana ra'ayinsu a dangane da hukuncin da ya kamata a yi wa 'yan ta'addan da suka yi wa Sarkin Gobir kisan gilla. Kamar yadda ka sani a yanzu haka dai ba a karɓo gawar tasa ba, duk da dai ɗansa wanda ya dawo, wanda aka yi kidnapping ɗin tare da shi, ya bayyana cewa a lokacin da suka kashe shi a lokacin suka haƙa rami suka binne shi. Hakan ne yasa aka yi sallar jana'izar babu gawa domin 'yan ta'addan sun hana gawar. Muna fatan Allah ya ji kansa. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyon ka tsaya ka kalla tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda malam ya fito ya bayyana wani sirri akan kisan Sarkin Gobir din. Wace irin musiba muke ciki? Kai ka ce ba mu da security a ƙasar nan, amma dubi ranar da aka fito zanga-zangan nan, dubi yadda aka raba sojoji a jihohi da garuruwa. Ashe duk muna da wa'innan security? Amma wa'innan bandit ɗin suke kwance a daji suka hana mu sakewa. Yanzu bandit ɗin nan har an kai matsayin ana amfani da su in ana so a cutar da wani. Don Allah, don girman Allah, mu yi haƙuri mu haɗa kai. Mu yi haƙuri mu haɗa kai. Mu yi haƙuri mu haɗa zukatanmu guri guda. Shi Alƙur'ani in ya zo magana cewa yake a haɗa zukata, shi kuma Bahaushe sai ya ce haɗin kai. Sai ka ga kan wannan da kan wannan sun haɗu amma ra'ayi bai haɗu ba. Amma idan zukata suka haɗu guri guda sai ka ga an samu alkhairi. Arewan nan namu an jarrabe mu da bandit. Arewa ƙasa ce ta noma, inda za a ba da dama a janye wannan bandit ɗin a samu ingantaccen tsaro, to ina tabbatar maku noman da za a yi a Afirka, matuƙar gwamnoni sun ba da haɗin kai sun sau kayan noma na zamani, matuƙar federal government ta ba manoma a rancen kuɗaɗe ko tallafi na kuɗi don yin noma, wallahi za mu iya noma abin da zai ciyar da Afirka. Amma saboda tsabar lalacewa da rashin haɗin kai da ƙiƙi juna da hasada da muke yi ma junanmu, an kasa tsayawa a haɗa kai a kori bandit ɗin nan a samu ingantaccen noma a arewacin ƙasar nan. Don Allah shugabanninmu a yi ƙoƙari a haɗa kai a gyara wa'innan abubuwa. Yau
in aka raba ƙasar nan hudu kamar yadda ake so a yi, yadda ake maganganu ana kawo maganganun kamar wasa. Idan yau aka raba ƙasar nan hudu, Yarabawa suka ɗauna su kasan, 'yan South suka ɗauna su kasan, Igbo suka ɗauna su kasan, mu Arewa aka banmu da namu kasan. To ba mu tanada wa kanmu yadda za mu riƙe gwamnatocin jihohinmu ba. Domin Yarabawa suna da teku wadda kullum ake shigo da motoci da injina da kayayyaki daga ƙasashen duniya. Kuɗin harajin da suke samu a kullum za su iya samun sama da biliyan 1. Idan suka tara shi duk ƙasashensu na Yarabawa za su iya rike kansu. 'Yan South suna da rijiyoyin mai crude oil a kwance, su ma za su iya rike kansu. Su ma Igbo suna da ruwa kuma maƙera ne kuma 'yan kasuwa ne, su ma za su iya rike kansu. To mu me muka tanada wanda za mu iya rike kanmu in an raba ƙasar ta zama haka? Ina roƙonmu, ina kira zuwa gare mu yi ƙoƙari mu haɗa kai. Yanzu bandit ɗin nan har an kai matsayin ana amfani da su in ana so a cutar da wani. Yanzu duk wanda ya dubi midiya daga jiya zuwa yau kaga abin da ake yi ma mai martaba sarkin gobir na Isa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarki mai daraja a jihar Sokoto ƙarƙashin daular Usmaniyya, a je a kai bawan Allah nan daji a ɗaure mai hannuwa, a riƙa dukan shi duk ga jini ya ɓata jikin shi. Wace irin musiba muke ciki a ƙasar nan? Dubi yadda aka taɓa yi ma Alaramma Ahmad Suleiman Ibrahim. Aka ɗauke shi, aka kai shi daji, aka ci gaba da wulakanta shi. Dubi yadda aka yi targetin ɗin General Muhammadu Buhari. To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakken rahoton nan tun daga farko a ƙarshe, na san ka ji wasu abubuwa waɗanda baka sani ba a dangane da mutuwar sarkin gobir ɗin. Haka zalika ka ji wasu abubuwa waɗanda 'yan ta'adda suka shirya tun a kwanakin baya a kan shugabanninmu waɗanda suka wuce. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan Allah ya ji kan sarkin gobir, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa kisan da aka yi mai kisa ne na hulakanci, wanda ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki mataki. Domin kuwa idan har aka bar abin haka nan gaba, ba a san wa za a ƙara ɗaukewa ba, ko kuma mu ce ba mu san wa za a ƙara kidnapping ba. Hakan ne yasa a yanzu haka malamai da yawa suke kira akan a ɗauki kwakwaran mataki akan lamarin. To mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rahoton da muka kawo maka? Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.